mu kulla gaskiya mu zamo masu juriya, ga alakar mu ba za ta zama baya baya ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoya kallon shirye-shiryen Kannywood na duniya baki ɗaya. Ina so ne amfani da wannan dama domin na sanarwa da masoya kallon shahararren shirinmu mai suna Alaka, wanda suka daɗe suna jira. Na sanar muku da cewa insha Allahu jira ya ƙare. Duk jiran da kuke insha Allahu jira dai ya zo ƙarshe, jira ya ƙare. Shahararren fim ɗinmu mai suna Alaka zai dawo cikin wannan watan namu na Disamba insha Allah. Wannan watan da muke ciki, Disamba, wata na 12, zai dawo 27 Disamba insha Allah. Masu jira da suka daɗe suna jiran dawowar mu, to insha Allah ku kwantar da hankalinku, sannan ku ƙare mana haƙuri da afuwa. Wannan wata na Disamba Allah ya kawo mu kuma muna cikinsa. Ina ga yau muna cikin waran 14 ga watan Disamba, to insha Allah zuwa 27 Disamba ɗin nan za ku ci gaba da kallon shahararren fim ɗin da kuka daɗe kuna jira mai suna Alaka a YouTube channel ɗin Ranka ya daɗe mai girma Alinu, sannan kuma da kuma sauran platforms inda ake ɗaurawa gabaki ɗaya. Sannan kar ku manta da yi mana subscribing a cikin YouTube channel ɗinmu domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan kuma akwai wata sanarwa guda ɗaya wadda nake so na sanarwa da masoya kallon shahararren wannan shiri mai suna Alaka. Kamar yadda kuka san Alaka, yadda aka tsara shi yake da kyau, yake da nishaɗantarwa, yake faɗakarwa, yake tunatarwa. To insha Allah wannan wanda za mu dawo season 5 ɗin nan ya sha bamban da waɗanda ku gani a baya. Ya zo da abubuwan ban mamaki, abubuwan al'ajabi, abubuwa daban-daban. Sai dai in ce sai dai kun jira kun fara kallon fim ɗin nan. Daga cikin wannan fim ɗin da za ku fara kalla, a nan ne za ku tabbatar da cewa gaskiya mashirin wannan shirin Alaka ba ƙaramin sanin me yake ba ya shirya wannan fim ɗin. Kun san dai yadda ake dabi a cikin fim ɗin nan mai suna Alaka. To insha Allahu za ku ga yanayin canjin abubuwa da dama. Sannan Alaka na wannan season 5 ya zo da abubuwa daban-daban.